A'a. Me yake faruwa ne haka kina ta cikulewa kina cin magani? Jiya fa ka zo wai kuma a ce yau za ka tafi. Ki ya haƙuri mana. Kin san yanayin aikin mu. Kin san mu aikin gwamnati. Ko mun dare in manyan mu suka kira mu to sai mun amsa kira. Dole sai mun tafi. Duk wanda ya shiga wannan aikin da kike gani to fa ya sai daga ba ɗaya duk wani wannan nashi ya sai da gwamnati shi. To dole in gwamnati ta kira sai mun tafi. Da haka ki ya haƙuri. In Allah da na miki alƙawarin nan da sati 2 insha Allah za mu dawo. Kin ji? Kullum fa haka kake gaya min kowane zuwan kai haka kake gaya min ka ce min gaskiya in dai muka tabbata mu ci sati 2 ba in Allah da zan da ki haƙuri a ranga haƙuri in Allah a ranga haƙuri kin ji? To shikenan. A ranga haƙuri. Ina mai gadin ne? Kira shi shigo fito min da shoran kayan ko? Okay to bari na kira shi. Me gadi? Me gadi? Hey baby! Baby anan? So zai shi ba shi. Assalamu alaikum. Alhaji ba tafi ba dama oga ofisa. Kai! Baby bane suka ce. Allah su kutan baki ne Allah. Kai! Daman cin amana da kake wayan labai kenan in baya nan mu muna can jeji muna kare rayukan al'umma kai kana gida kana cin amana yan labai. Su kutan baki ne kpelewa ni hakuri do Allah. Hakurin uwar wala ka ta amana mutane eh? Hakuri wanmu ne. Wallahi ba sai amana yana yi ba. Ita ne tana sai amana ba mu bane Allah. Kai daga wani gari ka zo? Daga Ibadan. Kai ba da wurin yallaɓe ba a gidan nan yau sai na ɗaure ka sai ka shekara ɗaure. Ma ta mai kai? Kai waya ya ni? Ah kirkirin ko ka ba ta zake ba sai kin dan kirmi da ke kirmi soja shine kina zakewa. Allah da ba don ka ba. Kullun sai su ban mana dare ne hankali. Kai. Yau din nan sai ka bar garin nan. Yau din nan ka ji na gaya ma. Ka je ka taro kayanka. Ka bar gidan nan. Ba magana kamar ka ɗauko kayanka ka bar gidan nan. Wallahi labai banda kai Allah ga sai na kasa da wannan mai gadi kamar sai ringa ga mana bakin magana. Kuma banza mutum. Kai! Kai ina zaka je? Ba nan bace obar? Yalla bai kai ma sai da na gaya maka ringa dauko masu gadi mai hankali. Gashi ka je ka dauko wannan mahukacin ya ta amana ka ga yana neman mana hauka a gida. Allah bai ka bari mu daure shi, mu mai daurin barawo, mu mai dukan tsiya tukun ba wanda ya sani a gidan nan. Kai! Kai! Ina za ka da wannan bayan yan labai bane? Ke men yaya? Ina zaka kai mun yara haka? Bakin kore ma gidanki ba shine zai tafi da yaran mu. Yara da kamar ya. In kina ganin kirya ne ki tambayi Hajiya. Shi ya san komai. Ha? Wannan yara ne ko nashi. Ofisa, bari ya fito miki kure ya miki bayani. Wannan yarinya mu ne yayi kasinki. Idan kin tafi daji, dama ya sai ke basiran ki a daji yake. Kuma basiran mu a cikin gida yake. Shine muka harfi yarinya mu da shi. Cin amanan mata kai har da ka aje ƴaƴa da matar mai gida. Yalla bai dan Allah ka bani. Ka bar shi kawai. Ofisa, idan kina ke wane ne babanki? Ke wane ne babanki? Ayya yarinya ne bai ki san komai ba kire min na tafi ki yau. Wannan mu ne yayi kasisi. Kuma kun je kun sa misi suna wannan ki sa mata Sani, wannan ki sa mata Mubarak. Muna koma Ibadan wannan za ta koma Kande, wannan za ta koma Ogbodo, ko ta koma Tunde. Mu tafi. Kai! Yalla bai. Kuma sai za kwase mana dadamu olon ya gaya ma da Hisba. Sai za kwase mana dadamu siga kotu. Ha? Mu tafi. Ke Tunde dau. Za ki tafi bane gidan baban ba gidan babanki bane sai giya kin ga baban gida ba za ki tafi ba. Allah olon daji za ki shiga noman doya. Yalla bai to gaskiya kamata ita ma ta bi shi ko kuma a hukunta su tare. Kaman tare ita. Wannan sai mun dawo za mu san hukuncin da za a yi mata. Kaman tare ita da haka mu ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina maso ya so nisadi da barkonsi da kelkese dariya kafin yayi bayani ya shiga Annuri Kano TV ya mata subscribe sannan ya danna karorawa domin samun kayataccen fina-finai na fadakarwa na ilimantarwa tare da nisadantarwa. Karki manta sunan wannan channel namu mai albarka Annuri Kano TV. A shiga mana subscribe sannan danna mana karorawa. Saurin bayani yana suke a Nuri TV. Karki bari ya baki labari. Ha ha ha. Ya juju. Sabar jawi. Ha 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 ha. Assalamu alaikum. Shigo da baya. Shigo da baya. Yo baya. Yayi. Kuma can. Yawwa. Assalamu alaikum boka. Ba mai sallama. Boka. Wata matsalar ka Zuwa ne a sabon tawon takardun kuɗin nan. Saboda na je banki na sha wahala na yi layi na kasa yace zan iya shigar da kuɗin nan na san da shawara. Tunda wannan kuɗin da na ga alamu ko kala canza musu. In kawo ma nawa sabo kai game da su sababbi. Saboda haka dan Allah ya taimaka mu a gaisa na kuɗin nan. Ya taimaka wa Allah ne. an gama. Za a samu agwagwamar ido? Ni kuma kan yan samu ta agwagwamar ido. Shiru. Ya dudu kawo mai ita. Ba kuɗin. Ha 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 ha. An gama. Kage baki. An gama. Anya ku. Nuna kuɗin aikin ka. Kawai ka kamun agwagwamar ido. Anya kuma ka wannan ba kuɗi wace ba. Tare baya. Zan kawo masu buhu. Tare baya. In takura mu bara zai daga in ji me za ki gaya mu. Hello, salamu alaikum. Dan Allah dan annabi ki kyale ni wannan wani irin naci ne irin naku na mata. Ki rabu da ni wani ana dole na ce ba na yi. Aba ki kyale ni ba za a sokin ba. Dole ne? Kage baki. Aba. Za ki bata min rai ma. Cire mai wannan abun. Ayo. Kai na fuskanci iyayenka ba sa son ka ko? Tun da muka kama ka muka kawo ka gurin nan, babu wanda ya zo domin ya biya mu kuɗin fansa ya karɓe ka. Ba mu lambar mahaifinka mu kira shi. Kai! Ba daidai ka ban ba. Nan kaga yi wasa ne a nan? Ungo, samun da kanka. Kage baki. Ta takura min wallahi tallahi da yawa. Kullum ki ta kiran mutum. Ka ji ƙato. Kai, wawaye wannan zai damu mutane da masifa. Hello, salamu alaikum. Waye dan Allah zaka takura mutane a wannan lokacin? Haba. Kai, ka nutsu. Ka san da wa kake magana kana mun shouting ina magana? Ban gane ban san su waye ku ba. Za ku kira ni a waya ku ringa gaya maka bana son wasan hauka fa. To yanki da nafin ne. Mun kama ɗanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabi ku yi haƙuri tsama wai wani ɗan na daga ciki farin ko baƙin. Bara an tambaye shi yanzu wanne ne? Kai me sunanka? Kai ka tsaya kai mun magana yadda ya kamata. Baban tinkiya. Kage baki. Ka ji me yace? Baban tinkiya. Ka! Aikin banza aikin wofi kashe ɗan iska. Ba shi da amfanin rayuwa wannan kashe shi kwanan masara tiya guda ma ya fi shi ni a waje na ƙarshe. Aka kace? Ayo. Ka kashe mun waya? Kaji me yace? Ba sa kaunar ka. Oga dan ka san garelin godiyar annabi ka taimaka ka cece ni ka cece rayuwata wallahi zan ma aure. Wallahi tallahi Allah zan ma aure. Aure? Wallahi. Ba shine a gabana ba. Ka sa baki kai kuma zan sa baka ciya wallahi dan Allah dan annabi. Kai kai. Ayo. Kage baki. Ya bace fa. Oga. Duba min rigan nan, duba min shi. Oga kai da kake da bindiga. Ka duba min shi na ce kon fasa kanka da bindigan nan. Oga. Ayo.
tashi mahaukaci ne duka yake da bulala da duka da numshi tashi Allah ya masa Allah kake da wani mahaukaci ina ji anan wallahi hutawa nake ka shiru da hamsin cinye ta cinye ta cinye ta cinye to ka to da ita Allah